Turƙashi. Dalilin fitar Murja Ibrahim Kunya daga gidan kurkuku ba tare da wani muhimmin abu da ke bayyana cewa tabbas kotu ce ta sake ta ba. Hakan ya jawo ran shahararren malamin nan wato da Sheikh Ibrahim Daurawa ya ɓaci, har take da dawo da aka ce ya furacin cewa ya ajiye hakinsa na hukumar Hisba. G-Fresh wanda kowa ya saninsa da Jiki Duk Kwai, shi ma dai a yanzu da ake ciki dai shi ma yanzu ya fito da yaransa ya fara tallata su. Shahararriyar wannan dai ta iskar nan ta TikTok wato da Lambar Lawanci, da ma yanzu ta fito ta tuba tana bayyana cewa ta daina abin da take aikatawa a social media. Rikici kuma ya ƙara barkewa tsakanin Adam A. Zango da shi da Aminu J. Tamboy da kuma Huru Dan Mama. Yayin da aka zalika yanzu a jihar Kano dai rikicin ya ƙara barkewa tsakanin yan Hisba da kuma dai yan TikTok. Ana zargin cewa fa Abba Kabir Yusuf ya ƙara mai da Murja gidan kurkuku. Masu da so gyara zama tsabtan wancan labaran namu kyawawa a halin yanzu, amma fa kafin nan da kasance wannan shine fake na farkon kuna zan ku kenan da cewa barko mai albarka ya fi kawai da kuma subscribe da kuma idan na alamar sanarwa kamar haka. Da wakan ne fa sai wani zai ƙara baka damar kallon wasu bidiyoyin namu muhimmai a nan gaba. Madalla masu saurare tabbas fa muna godiya da yadda ka kawo ziyara akai inda kuma ka cika na rahotannin Sheikh Aminu Daurawa yayin da bayyana cewa idan ta ƙarfin hukumar Hisba ta fa ta ƙarfin Allah ba, domin fa da abin da ke aikatawa fa akwai madakata domin ta in ta je ma za ta dawo, sannan kai mata akwai Allah. A yayin da bayyana cewa Sheikh Ibrahim Daurawa ta kai ta kawo da ya ajiye aikinsa na hukumar nan da Hisba, yayin da ake zargin cewa Murja Ibrahim Kunya tabbas fa akwai sa hannun wasu daga cikin manyan kasan nan idan da suka bar ta fita daga gidan nan na dan Kandi wato da kurkuku. Masu waye to ko shin menene kurayen ku kuma cewa da Murja Ibrahim Kunya din, shin tanan ku cewa akwai sa hannun manya ko ba sa hannun su? Ibrahim shahararren wannan jarumin nan dai na TikTok wato dai shi wani fansa da G-Fresh, shi ma dai yanzu haka ya wato ya fata lata yaransa wanda kuwa ya fata nansa da Jiki Duk Kwai ko kuma ya ce Jiki Duk Madara, yayin da shi ma dai yanzu ya ta kafa shi a TikTok. Shahararren iska nan wato da Lawanci mai suna Ramlat yanzu an zaka ta bayyana cewa ta tuba da abin da take aikatawa, da wanda ta yi tarakon al'umma sai ta addu'a domin ganin yadda hakan zai sa ta daina aikata wani abubuwa da take yi na ba daidai ba. Rikici ya ƙara barkewa tsakanin Adam A. Zango da shi da shahararren jarumin nan na TikTok wato da Aminu J. Tamboy, wanda kwakin baya ya yi waƙar Bazum Muhammad yayin da nan ga zagin sa har da kawo da an kama shi, amma sai da mana cewa fa ba Bazum ne kama shi ba, kawai dai wasu daga cikin maƙiya suka kama shi. To da rikici ya barke tsakanin sa da Adam A. Zango da kuma Adam A. Zango wato da Huru Dan Mama, yayin da yanzu ana nan ana ta bayyana wasu abubuwa da dama a game da wannan rikicin da ya barke tsakanin Adam A. Zango da shi da dai kansa Aminu Tamboy din. Masu da fatan kun ji daɗin kan a cikin labaran namu na safiya. Masu da to sai da kuwa cikin shirin namu na gaba cikin labaran namu na anjima, fatan da zan kasance da ku masu da sannan kuma fatan da kuna na rasa da wani subscribing, idan kuma a ce a da baka da subscribing wato fa an ka duba ka da subscribing din don ma kan fa baka da mana kallon wasu bidiyoyin namu a nan gaba. Masu da da wanda ya gyara ko kuma wani mistake a cikin bidiyon ya kamata a kuma comment domin yadda zamu gyara zuwa nan gaba. Mota lafiya. Mun kai musamman.